ai yarinya nake ga miki ba karamin gata zaki gani ba in kin tashi yin aure. Allah baba. Allah wallahi zaki ga gata. Kai ya kike gana kuma da wuri. To baba kana ai baka. To dan bana sauri kuma sai ki dinga fincika na kina jana. Ki bi da a hankali. Yanayin da abubuwa ya kasance ai abin da nake gaya maka yanayin rayuwa ta yi tsada ba a sa hakuri bane sai a hankali za ka ga abubuwa suna tafiya domin Allah komai ka gana rayuwa ya same ka sai kai hakuri ko ba ka ba amma ka dubo wai shi wai yazo yana gaya mana wai shi komai ko hanta me yake so ya same shi ka gani ai ba zai yiwu ba irin wannan yana a kai na ji muryar mutane ne akwai mutane a wajen ne siya ma wallahi abun tausayi malam akwai mutane sadaka fi sabilillah 10,000 ko 20,000 ko 50,000 ko 100 ko 100 ko 300 ko 500 duk karba miki a sadaka fi sabilillah wai 100,000 20,000 ko 10,000 malam bara kake koko je sata bara hada da neman taimako 10,000 ya ga yi 50,000 kaga an ce sadaka baya yawa wai malam SB ni tun da nake ma na ma taba ganin wata 100,000 ni ma da shi na gani yana maganin wai 100,000 ina ce mutum abin da ya samu goma naira biyar ni ba abin da yake raina ba zai amfani zan zaro irin yan naira 50 in ce mai wai ga amma ka ji wai 100,000 20,000 a kai kurai da mu wayo za ku bani sadaka fi sabilillah ko malam wannan bara kake ko da wannan bara wannan yana gaba da ya fara kwaci wannan zai iya kwaci to shikenan wallahi wannan ke shiyama kana ganin ba Allah kamar abin tausayi ashe shi ba ni ma da shi na gani shiyama shi na gani ai wai waɗanda wanda muke tare da su a jikin moto suke koko a jikin a ina suke a jikin bango za ki je mun matsiyata ne yan iska talakawa kai dan uwar ku ba da ko 5,000 an yi wa da 5,000 ka ji wannan ba Allah 5,000 ni wannan naira 50 din ma na fasa ba ta ba za ta kai ko naira wai ana ma baka 100,000 za mu ganka kai dan uwar ka za ka mun rashin kunya ne za mu ganka za ka mun rashin kunya ne ana baka 100,000 ma za mu ganka haka ina kake baba ina kake sai ni mu gaisa ya rasu in gaisa da kai kamar ya haba Allah ya kiyaye in gaisa da wannan ina kuke yan gora uba ko je kuke gure wannan daga ganin shi ma ba haka nan to Allah ya rude mai ido ba oyo ba ma haka nan kawai Allah ya rude mai ido ba ke yi kike mu akwai bango a wajen wasifa kike ke da ga din Allah mai ai ko nera ba za ka samu ba ka san nera kwabo Allah ya sa tsakanin da ku bata mun lokaci ke siyama tsakanin ka da kanka dai Allah ya sa tsakanin ka da kanka yi musu Allah ya sa Allah ya mu je kije musu yan bakake dijinin shi yan bakake ba mu ga ba abu wannan mu je a ga Allah wallahi sai na yake ku Allah sai na yake mutanen nan ke ai na ga miki barin nan yana ba mu abin da muke so ana dan samu daidai gurgudu baba wallahi na gaji kika ce me na gaji to siyama yaushe muka fito arbe ba bakwai muka fito na safe yanzu ina jin 11 tayi ne na ga dai ranin kai daidai da kusa da kaina to ba matsala mu samu mana waje mu zauna ke kake jefa ni kwata fa ba kwata bane na kwata bane kai ana ga miki ana gurmaya a kasan nan baba wallahi yunwa a to gaskiya dai ya kamata ki ji yunwa ya kamata ruwa wannan zan samu in sai miki fiya wata ki dinga walwala in sai miki kamar naira 20 ko 30 sun wala sai cikin ki yayi kat baba wani ba dan yin ka zuwa makaranta ba sai bara kullum wallahi makarantar ne na so da ma ina wannan abin na raina wallahi yana raina abinda da so na so a ce mutum gabaran nan idan kin girma kin kai kamar shekara 20 ko 25 sai in saki a firamare ko in saki a yaki da jahilci da ba abin da so kenan baba ai firamare yayi karami to a lokacin to kin ga ya za a yi dole haka shi zaki yi kin ji ko ai hakurin da mu je baran yawwa kina ina yariya ta wai ni kike kama da ni ko maman ladidi da ladidi kike kama ki ce baki dauki kyau na ba kenan baki dauki kyau na ba na ka kai baban mu ni din
ba haka ne ba wallahi haka ne ke don ubanki tashi mu je falo tashi mu je bara mutane ne a wajen su waye ne maza ne ko mata mace da namiji Allah saurayi da budurwa ne a to za a samu kisa irin wani abun dole ya bada ko ba dan Allah ba ina suke ina wunin ku suna ta ina na gajiya na abokina ya ga kwana biyu ban ganka ba. Assalamu alaikum sannu ko? Ta yawa ina kake? Ina tabbas hannun namiji ne. Ya aka yi sannu. Ya jin daɗi. Kwana biyu ai ina biyowa unguwar nan ban taɓa ganin ka ba. Dama anan kuke. Ai ne ga mu taɓa gani kai da ba ma gari kake wata ya zaka sani. Wallahi tallahi. Wallahi da ni ma kana gani. Ya za a yi makawa da sanin mutum. Wallahi wata sa'in. Kuma ne murya ta kamar da. Na gani wallahi namiji ne shiyama ka waje sannu ai na biya gani dalin ya mata ne yake bukata sadaka fi sabilillah 10,000 ko 20 ko 100 ko 60 ko 300 ko 500 duk abin da aka bada muna karban sadaka wallahi yunwa muke ji ne da ata ko siyama mun ci abinci shine kake tambayan 10,000 30 sadaka fi sabilillah ce naira 100 ko 500 ko 100 ke dan uwar ki kake mun rashin kunya makawo ya da wani option in an za a bada sadakan ke zaki bada kana makawo ban san iya shege dan uwar ki cewa za ka yi Allah a taimaka fi sabilillah ba wai ka zaɓi kuɗin da za a baka to dan Allah a taimaka amma da yawa za a taimaka wallahi ba za ka bashi ba kana ci yana zagi na wallahi ba za ka bashi a cewa ne dan uwarta ba ita za ta bada ba ta dena shi wallahi da zan baka naira 50 ka ganta ma ko bari ma shi na maka ji da ko amma Allah ba mu tafi ba za ka bashi a kai ba za a yi haka ba da Allah gaba da 50,000 dalin mu tafi ba za ka bashi ba kawai mu je da ke dankali ya ci uwar shi ko mu je da Allah yarinyar nan ma waryanta ya mun kamar da ke baban ki ya ja miki suna ta ina kai zo ka je kai maka ka zo ka je zo da Allah zo mu kulla business zo ka zo mu da Allah manaja zan baka a kamfani na manaja ina so baran so shi ina kake da alaikum sanu hada kamfani dan uwarka kawa musu kawata Allah sai ka bada cewa za ku yi makaho ne Allah sai ka bada ne kiyama ta karba ta cire kin cire wallahi ta karba ba wa kiyama kiyama ina yake ban mata ina yake matsayaci su ne kin karba wallahi shine matsiyaci yawa wannan karfi gari dama makawon ƙarya ne wannan makawon barawon jalin da ke Allah ya san cewa na fasa niyya ta wallahi kai da Allah ina yake wallahi wannan ke sai na yake gidan uwar kai gyarun nan rana ala farace ko baka farashi bleaching ta yi koko bleaching na gani ai da ganin muryar ta kasan kin san muryar mai bleaching ana iya ganewa ko daga wannan ke wai in tambaye ki da Allah wai wa mun ki ladidi farace ko baka kandama ce ko laham siririya kenan a to gaskiya da sake kin gani nan kandama nake so dirme miya amma dan uwarki in kin je ki faɗi wata kin ji ko dan Allah ka ki faɗi dan Allah ka ki faɗi kin ji ko to gashi nawa ne nan 50 kin hirga an samu kuɗi amma ai ba a samu da yawa to nan nawa ne nan
1,000. Ke ka kin san 1,000? Ikon Allah, yaran yanzu wallahi sun san kuɗi. Mutum nawa ne a jiki? Mutum biyu. Da Captain waye da aka kira da kuma Jasparo ne gobe na manta. Sai kuma wannan nawa ne? Wannan fa? Ke. Ya aka. Ba matsala. Mu tafi ko? Je bara. Tafi gida kawai, mu tafi da gida da rai. Ina ji dan yi dan fitsari. Zaki fitsari? To, zaki je ki fitsarin amma ina kunnen ki. Dan uwarki ladiri ke magana. In kika sake kika je kika ce mata an samu kuɗi. Wallahi sai na yake ki. Kina ji na rai ko? Ke ki fitsarin ki dawo. Kafa ki dade. Ko ki tabbata ki sarkin hadasi ne ko gaba shi dutse 3. Yawa layi baba waye. Wannan kuɗin ina zuwa gida don ba mama Ladidi da saka ni a makaranta. Ke? Shama? Wani magana kike a wajen nan? Cewa na yi dama baba Ladidi ta ce tana son ka. To, ni ma ina son ta. Wallahi ni ma ina son ta. Ai daga miki mamanki ina jin tana gama da India ko? To ai daga miki da a India mamanki take. Ina jin sai sun bauta mata. Saboda kyanta ko baba? Wani kyau saboda kawai tana kama da shanu.